Idan muka koma Najeriya, a yau ne kungiyar Fulani ta Miyatta Allah Kautal Hore ta ƙasa ta kaddamar da kungiyar 'yan sa kai domin taimakawa jami'an tsaro wajen inganta tsaro a jihar Nasarawa da ƙasar baki ɗaya. Kungiyar dai ta ce tuni ta tantance mutane sama da 2,000 a jihar ta Nasarawar. Alhaji Bello Abdullahi Bodejo shine shugaban kungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu. Aikin wa'annan 'yan banga da suke da suna nomadic vigilante za su haɗa kai tare da jami'an tsaro, soja da 'yan sanda da kuma DSS a nemi wanda ake nema cikin laluma ba tare da an kashe wanda bai ci ba bai gani ba. Wannan shine dalili. Kungiyar taku ta samu amincewa gwamnatin tarayya? Muna fata ta samu amincewar gwamnatin tarayya ko kuma hukumomin tsaro, domin saboda mu abin da muke gani da cewa taimaka ma gwamnatin kanta za mu yi, kuma za mu taimaka wa gwamnonin Najeriya ne akan wannan abin da muka ɗauko. Suka ma a Nasarawa mun yanke hukunci za mu kaddamar da mutum 4,000, amma yanzu muna da data wanda muka tantance mutum 2,140. To kaga gidajen da aka ɗauko wa'annan mutane har 2,000 ya nuna da cewa mun san ina ne gidajen suke, kuma mun san da cewa a watakila da akwai wahala ya zamanto wanda muka sa ya kasance akwai ɗan ta'adda a cikin gidansu ya bari. To muna fata gwamnatin tarayya ta fice mu, gwamnoni su fahimce mu, haka zalika jami'an tsaro su fahimce mu, taimakawa ƙasar nan muke so mu yi. Mun fara da jihar Nasarawa, ina fata nan da wata 6 duk wani al'amari wanda yake faruwa a jihar Nasarawa ba za a sake jin shi ba insha Allah. Idan kuka samu mai laifi, ko za ku mushi hukunci ko kuma za ku ba hukumomi na ƙasa ne su musu hukunci? Wannan ba mun ɗauki mutane ne kara zube ba, mun ɗauko mutane haɗa da jami'an tsaro da kuma waɗanda suka yi ritaya daga ayyukan ɗan sanda da soja su koyarwa mutane. Ba ma buƙatar aje ana kashe mutum ko da ma ɓarawo ne. Ai yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka kafa bangar. Ana kama mutum ba a yin bincike aje a kashe shi. Mu ba za mu yi haka ba, za mu ga wayar ma yaran Fulani kai idan aka samu mai laifi babu duka babu zagi a miƙa shi ga jami'an tsaro su yi bincike har in aka tabbatar da laifin mutum a gabatar da shi gaban kotu. Su annan jami'ai naku 'yan sa kai na Fulani suna da makamai ne ko za su amfani da sanduna ne kawai? Dama ba Fulatani an san shi da sanda, amma kuma wajibi ne za mu tashi mu nema musu makamai wanda dokan ƙasa ta yadda da cewa wanda ya tashi zai iya taimakawa, wanda zai iya rikewa. Wato dai a takaice dole mu samar musu abinda duk doka ya tanada, dokan ƙasa ta yadda da shi cewa su rike, za mu nema musu wannan. Ita wannan kungiya taku menene za ta yi sabo wajen gudanar da aikinta wanda zai bambanta da na sauran kungiyoyi da suka gabata shekara da shekaru? Zan tabbatar da cewa ba tare da an samu 'yan ɓata gari a cikinta ba, kuma har su Bello Turji ko ina suke za mu kirawo su ba tare da ɓata lokaci ba, su taho domin su haɗa kai tare da jami'an tsaro a ƙasa a gera ƙasa, tsaftace tsakaninmu mu gyara sunan da aka lalata mana a Najeriya. Alhaji Bello Abdullahi Bodejo, shugaban kungiyar Fulani ta Miyatta Allah Kautal Hore ta ƙasa.